You know about mata no na dori. 200 naira I give you cash. You will not fit thank God. You know how hard to get it in 400 naira. You know it at all. Ni in karbi wannan kudin. Ba zai yi ba. Gaskiya this money I no go collect am because of domiyar haka da kai ba. What I tell you bagana kudin anko. You know na I tell you say na 10,000. And then you go the How much? How much? 10,000 collect am. Don't of all the wahala what they do. Find money come give you. Hey! Yes. Don't worry. Wait, let me see. Wait. Voila, because of the money where I spent for you, don't too much. I they come, sir. All this one, I they come. If you have the right. What you can do here? Oh, I they come. Cassette, kuna akiri gani. Say what I do, kakudi de na baka aderata. If I go out, me aderata. I know then how much I give you, now how much you remain, now how much you. On the 1st of February 1999, I give you 150 naira. You remember? Oh, that money where don't go see how many days? You can't tell. How many years? Look, she didn't do about the reader. She never cover. And that's what 99. I give you 150 naira. The next 2 days, I give you 25 naira. That's soap you collect from my shop. You said they put that soap one I collect. Love you dash me. I go collect them back with power. I'm not going to baba. You are the one that give me. When I sabu the card ka shago nawa 25 naira. Arata. Then the next time I give you 1,000 naira. I give you how much? Okay, all the money I give you now about 20. Okay. Ba zan galle fun ka ba. Din ka bani wannan ɗan kuɗin sai ka bi gari kana faɗa a chop 10 naira. A chop 15 naira. I chop, you know they shame. They tell me say I chop money. The money where don't pass. Yeah. How many years? You don't pass for your side where you chop her. Me will remove her from my pocket. I don't forget her. Take her to Shana Malfashion. I want to put her. I will just collect this one because I want to respect this your money. Wait, make a rat first. Make a rat first. Right. Today is dead. Right. 15 March 2007. Make a rat now. I did that time every day when I go out. That's why I work out with my paper. Yes, in case if I die, I don't that time if I die. Or you die, your papa go return my money. Cash. Is that why they give me my papa they near you? But in my money they near you. Me I they near you, they near me. Before we marry. No man. Wallahi, I too love you. No, I just want to collect this money go because of African Bank. And then when they did there, African Bank may no confess with me. Or how can I call and say Trump Bank? May they no confess with me. If you know correct, okay. If that should be the case, the whole money I give you return and make a central bank, make World Bank verse with me. If money go come, who go verse with me now? So by God not verse with me. I beg, I don't go. I beg you take care of. Hey, wallahi one idea I beg I should now. I could collect this money. My money is going every day. How much are they give this girl? Yeah, man. On Thursday, 99 naira. Oh yo. Hey. Ko kuma an yi kawai wai sai a ce mai gida ya fito waje. Wato inda mu mana muke da sirri a kasuwa kuma a ɗaki kuna da sirri kenan. Kuma? Ta kashe kuwa ina ɗaki tafi? Allah sarki. Ga ke kuma wuri na nan ba kuwa ne. In ka gama ka rufa ɗaki komai wannan. To ko za ta samu naira 20? Ban da shi. In ka gama ka rufa ɗakin mun tafi. Ina zuwa? Wai tas. Na ku je ku. Ina gani unguwa. Ina? Cap mai gida. Bari in gaya maka mai gida baka isa ka hana fita ba saboda me ka bari sai lokacin da ka samu aikin yi kwakwara ka fara kawo abinci cikin gidanka sannan ka hana fita amma ba ka da ikon da za ka hana fita. Dattijan da ya ce kaura biya sadaki ba shi ya biya min ba. Ke shi tun farko laifinki na gaskiya ka tsaya sai wallahi ana yayin hutawa jin daɗi kin da auren wahala hutawa auren wahala auren takeici ne yaushe zan iya wannan aure Qur'ani ni ba ni ba irin wannan aure yaushe zan iya ubanki ya hauka da min keke wallahi ya san da ran mata don sai wai
ne ba Higa mama ni ya kwanta. Ga shagon cikin ke kuma ga shagon cikin ne wannan madam ne ke so madam ba da ki dinga sai da je ga shagon cikin ai ga mun huta ba dole kan ya saboda haka fa ne kokari ne gina wannan gidan saboda wannan ga ta fara ne sama ba ai na sa da ba da yawa uwar hadama uwar hadama uwar hadama uwar hadama ya aka yi shi ne aka haɗa biyu ayo kuma ai to ne zan ɗauɗe kai ka ɗauɗe sai in haɗa da ta gida na ta hida biyu ke dalili a'a to haka ta kama to ke kin ji zai mai so ce ta zaɓa a sai dai idan za ta a ku zaɓa an sa ni na san fa wannan dakin a to ga shago za a zuba mana zuwa mana ke a to ka ba dakin ba to ka ga na waye na sa a bare kwa kun haɗu da dakin duk kai ma ba ma su shagunan nan bari ku ji kafa taurari wannan to ku yanzu a tunaninku a hankalinku a kuma wayanku mutum ita wannan nasa ne ku tuna da waka sani mai bangoma nan ita idan mutum ita zai baka riga ta wuyansa za ka duba ba nan take ba ba nan take ba ba kudi ba ta nuna wa a nuna ba ba sa nuna ba kudi ba sa nuna amma ya tana ja sosai kuwa wannan ma gaba ne na hankali ya kwanta lifta zan sa musu bari ku ji lifta ba za ma su rinka takawa a ƙasa na wahala ke ne kawai mai haɗe sama kai sama kai wata da kan dora su yadda dai kan dora su sai su tafi mazu gal wata kofa ce a cikin birnin Kano a can ka kai kofar mazu gal can ka kai mai rane mu da ce kudi ba mana to ku gani wannan akwamare da mu dauka ko ni ba ina ku wannan akwamare ya za ku she zan yadda ina shine fa shaguna su shige ni ga sashen jibiya ka zaki zama za mu ma yadda a ina mai da ke da bare fuskan nan sai aka fuskar ki kamar ba mace kan tinkiya ina dadi babu ha Stop. Come, do you see me with car? You are telling me I should tax. Do you see me with taxi? Yeah? Da Hausa nake faɗa min. Zuciya ta love for you. See you. Look at the way you even there. You don't even the shame of yourself. For me, big girl like this, you will come and tell me, say, I'm not see. Amma ta ma akwai soja ne? Na ka kina kamar kina exercise. I don't understand. I don't see my friend if you go talk a bit. Yawwa, me kika ce da Hausa? Kina kauna Allah, kina kauna Annabi. Ki wa uwarki da ubanki in kina kauna uwarki, kina kauna ubanki, yi min Hausa. Come, excuse me, my friend. I don't have the shit. Come, do you see me resemble person? All the days I'm a Capolo where they carry passengers from Port Harcourt to Kano here. No, my heart is your passenger. Me, you have a love in your See, look at you. Yes. Can't you show shame of yourself? No, I am in the one. I can't blame you. Know the one. I can't blame you, man. Get out. Hey, ya tana so da hadda wani jar out wato in shiga ciki.